wani sai ya ce mi kai malamai cikin siyasa. Idan malamai ba su cikin 'yan siyasa da bala'in da 'yan siyasa za su yi Allah ɗaya sai iyaka te, da fitinar da za su samu a cikinta Allah ɗaya sai iyaka te. Kuna gani mafi yawa wallahi 'yan siyasa wasu da kuke gani, wasu gwamnoni da wasu 'yan majalisu da wasu sanatoci, wallahi suna raga muku ne don tsoron mi malamanku za su haɗa musu a cikin gari. In ba haka ba wallahi wani kuwa ku gaban za baki ku ce za ku je shi ku yi mai kuwa, bai jin kuwa ku. In ya ga dama ma in ya fara mulki ba ku sake gani ne. Wallahi in ya rika mulki ya tahiya ta Abuja sai zaɓe ya sake tahowa ku ce ba ku zaɓe ne, a mirgida zaɓe a bashi zaɓen. Babu yadda kun ka iya, amma Allah ya muku rahama, ya tausaya muku, ya ba muku malamai a cikinku. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake ta ɗoke muku malaman, yake ta ɗoke su, yana karɓe rayuwarsu, yana barin ku da halinku da ɗabi'unku ku gani idan za ku iya yi da 'yan siyasar nan. Zaɓen nan da muke tunkara na 2027, wallahi in ba Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu malumanmu suka yi tsaye ba, Allah ɗaya san haɗari da abin da ƙasar nan za ta shiga a 2027. Amma tun da Allah ya bayar da malamai, kuma kuna gani tun yanzu sun fara magana, kuna gani duk abin da ya taso suna tsaye suna magana. Amma in an tashi sai a ce wai malami wai shi ya zaɓo, duk shi ya ce a zaɓi shugaban ƙasa. To shi wanda kun ka sa delegate na zaɓe, an ka ce an kai primary election ya anshi daloli ne, ya sa ga aljihu ya ɓoye, ya koma ya san wannan da zai zaɓa ba mutunan ƙwarai na ba, sun kai tsaye ba su ji da kowa sai shi, ya kai ga samun takara. To su delegate ɗin misa ba ku zagin su, sai dai ku zo kuna zagin maluman ku ba zagin delegate. Yau ku diba ku ga jarabawa da ayar da Allah ya nuna a Najeriya. Mafi yawan waɗanda yau Najeriya suka fi kowa shiga cikin damuwa da baƙin ciki, ba wai don talaka ba, sai don Allah ya ƙaddari ba su da mulki a yau, sai don Allah ya ƙaddari ba su da faɗa a ji a Najeriya. Shi ne babban baƙin cikin su, ba ku talakawa ba. Su ne waɗanda suka yi tsaye a 2023 cewa dole sai mulki ya tafi kudu. Suka yi tsaye cewa su 'yan arewa ne, su masu kishin arewa ne. Wasu ma a cikin maganganunsu sai suna cewa babu dattijawa arewa. Yau da Allah ya sa suka yi tsaye dole sai mulkin ya kai ga zama kudu, mulkin ya kai ga zama kudu, an ƙi ba su kujeri kuma sun dawo suna zage-zage. Ba wai kuna a gabansu ba, da Allah ya sa an ba su mulkin, wallahi da ba za su fito suna kuka da wani abu ba. Da haka wajibi ne mu yi tsaye mu dage da addu'a. Babu abin da zai gagare mu in dai muka riƙe addu'a. Mu ne muka yi addu'a muka ce muna roƙon Allah ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci mulki. Duk wanda yake Najeriya ya san addu'a ta kai Muhammadu Buhari a cin mulkin da ya a 2015, kowa ya san addu'a ce. To yanzu ma addu'a ita ke iya karya duk wanda ake ganin azzalumi ne, wanda ya baya ƙaunar ƙasar nan, baya ƙaunar arewacin Najeriya. Addu'a ita ce ke iya karya shi. Da haka ku yi imani, ku yadda da Allah, kuma yadda al'umuranku ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai shiga cikin lamuranku matuƙar kuka yi imani da shi, kuka bi dokokin shi. Allah a shirye yake idan kuka yi addu'a zai karɓa muku. Allah ka tausaya muna, Allah ya gafarta muna. Allah kada ka samu zamanto cikin bayi waɗanda za su sa malumansu a gaba suna cin mutuncinsu suna zaginsu. Duk al'ummar da kaga ta koma tana zagin maluman da ke cikin ta, lalacewa ya same ta. Allah ya gafarta muna. Allah ramma da yake lokaci ya tafi. Wata rana annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana zaune a majalisi, sai ga wani bawan Allah ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam,
yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam ina son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ka koma ka je ka dibi kalmar da ka faɗa. Ya sake dawowa yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ina son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ce mai ka sake komawa ka yi nazari akan kalmar da ka faɗa. Ya dawo karo na uku ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulallah ina son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ka sani duk wanda ya ce yana ƙaunata sai Allah ya jarabce shi. Duk wanda yake ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ma jarabawa in ma ta alkhairi in ma ta sharri. Jarabawa dole ta samu ɗan adam a rayuwa. Shi yasa a cikin suratul ankabut Allah sai da ya gaya mana sunna cishe yace a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. الله سبحانه وتعالى yace ahasiban nas shi yanzu mutane suna tsammanin an yutraku a kyale su sagaga an yaqulu amanna alhali dan adam kawai ya ce yayi imani kawai a kyale dan adam saboda kawai ka ce ka yi imani Allah ya kyale ka haka nan alhali wahum la yuftanun ba za a jarabce ka ba. Allah ya ce a gaya ma wala qad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce haƙiƙa mun jarabci waɗanda suke gabanin ku. Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Wannan jarabawa Allah ya yi ta ne dan ya gane masu gaskiya daga cikin ku imanin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. Wala ya'lamanna al-kadhibin. Don Allah ya gane cewa imanin nan na gaskiya ne ko kuma na ƙarya ne. Yana daga cikin abin da yasa Allah yake shirya jarabawa. Jarabawa Allah ya gaya mana irin jarabawan da yana iya jarabtar mu da su. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الله يتي ولا نبلونكم رنسوا الله يتي والله الله da kai ne rantsi da kai ne yace wallahi wala nabluwannakum wallahi za mu jarabce ku bi shay'in da kowane irin abu Allah na iya jarabtar mu da shi. Allah ya buga misali yace min al-khawf na daga tsoro. Allah zai jarabce ku da tsoro. Jama'a muna cikin tsoro ko ba mu cikin tsoro? Yau a aje ɗai yau ba za ka iya tashi daga nan ka je Sokoto ka dawo ba sai gaban ka ya hwadi. Ba za ka iya tashi ka je nan Majega sai hankalinka ya tashi. Kai zuwa ƙarhe 2 na dare a bakka da mashin a ce ka biyo bypass ɗin Tambuwal hankalinka tashe. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i. Allah ya ce zai jarabce ku da yunwa. Jama'a ana cikin yunwa ko ba a ciki? Wai sai ka ji wani ya ce ai shinkafa ga ta yi sauki. To in ta yi sauki mutum nawa ka iya sayan ta gida ne? Mutum nawa ka iya cin shinkafa yanzu gida ne? Dawa gada aka ba da dawa in ka shigo gida sai dai ka ga mai kiwon dabbobi yana wa akuya ta ko rago ne ko tunkiya ta yana ce mai ku ci. Ba a ci gida ne. In ka yi tuwon masara gidanka ɗiyanka su mai sai ɗan tamalele yanzu lashe ma kwano suka yi gaba ɗaya. Ba magana shinkafa aka yi ba yanzu. Allah ya ce zai jarabce mu wallahi da yunwa bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal, da tauyewa na abin da ya shahi dukiya. In ka bi saman hanya kahin kai Sokoto zaka ga wata mota ta haɗi da kaya, zaka ga dukiya ce ta halaka, gobara ga ta nan ana ta yi,
ga dukiya sai ka bude babban shago ka zuba kuɗi ka sa komi ko da za ka hamuwa sai ka kasa gane ina kuɗin ga sun kai har da in matashi na in ta to ta ci kwalliya ta hito gida ta to bakin shago ta yi mai wani dariya ya ji ƙanshin turaye sai ce faɗi mina na duk abin da kika so a baki ko da za a hama duk abin da a cikin shago ya ƙage wa naqasin min al amwal dukiyan nan yau ku diba ku ga sai an kira ka yau an baka kuɗi kana ganin kuɗi da a yawa wallahi sai ka fara ɗiba su za ka gane kuɗin nan Allah ya ɗebe musu albarka duk abin da yau dukiya idan ka ce kuɗi na yau wallahi malam za ka yi mamaki idan ko da sun cika ɗaki daga ka buɗe ɗakin nan ka ɗebo yau ka ɗebo gobe har dai in Allah ya jarabce ka ka ga cewa yau kuɗi ko ina kai na duk inda ka wuce ana ɗaga hannu ana gaishe ka sai ka ce ai siyasa za ka yi to a honorable za ka zama dan nan shagon nan za a yi dukiyar nan a yi ta jaye ta yau wasu su yi kungiya su su iske ka mu masoyanka da kuma na ƙarya kuɗi suka so sai an bi an ce kuɗin sai ka gane dukiyar ba ta da albarka wa naqasun min al amwal wal anfus da rayuwa da kahin idan ka saurari rediyo kahin ka ji an ce an kashe mutum wallahi sai an jima ba a yi ba yau kullum ka buɗe rediyo ka shiga intanet facebook twitter ina instagram tiktok whatsapp ina yana da wahala kai minti 30 baka ji an ce an yi kisa ba wa naqasun min al amwali wal anfus was thamarat yau 'ya'yan itace ko mangoro ɗaya an ka baka da shi wani har ai mangoro a ƙare yanzu da tambuwal an ce ma lokacin mangoro na sai kayan mamakin tambuwal ko ina ka shiga sai ka ga mangoro amma yanzu ka diba ka ga yadda Allah ya tauye abin gashi nan duk 'ya'yan itace Allah na tauye su wasu ma yanzu irin su ɗunya za ka ga ma duk sun fara ɓacewa irin su kaiwa duk sun fara ɓacewa ita ma kan ta bagaruwa yau ga ta nan tana ɓacewa in ka diba iccen ɗorawa da cikin gari gashi nan ko ina yau in ma ka tara wani ƙaramin yaro ka ce mai mi bututu ma bai sani ba da ko in ana ji yunwa an ka ɗeba ɗan bututu kahin ya kakkaɓe ya zama ɗorawa an ka ɗan saman gyaɗa da yaji sai a ci a sha ruwa yau ɗorawar ta zama abin da ta zama in ka taye dangin haki yau dukkaninsu za ka ga babu su Allah duk ya tauye su wa naqasin min al amwali wal anfus was thamarat Allah ya ce wa bashiris sabirin ku yi bushara ga masu haƙuri wa'annan da alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ku mutanen tambol mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin musiba ta same mu a Najeriya musiba ta same mu a arewa yau mun shiga a musiba a Kano musiba a Katsina musiba a Zamfara musiba a Sokoto musiba a Kebbi musiba a Neja musiba a Kwara inda ka shiga Kaduna kashe Yobe Maiduguri Adamawa dukkanin arewacin Najeriya musiba ko ina ta same mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya ce wala nabiyul wa tabarakallazi biyadihi almulk tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah ya ce tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir Allah ya ce shine wannan da allazi khalaqa al-maut wanda ya halicci mutuwa wal hayata da rayuwa liyabluwakum domin Allah ya jarabce ku da yawa kana zaune mahaifinka na raye komi na yana yi duk abin da ake yi shi ke yi yau bango ya hwaɗi da ya hwaɗi jarabawa ce Allah subhanahu wata'ala ya muku wata mutuwa daga kaganta kasan jarabawa ce yau da yawa wasu malamai da kake ganin Allah yana ɗaukewa jarabawa ce Allah yake muna liyabluwakum jarabawa ce Allah yake muna ba dan komi ba in suna raye akwai waɗanda da dama cikin su bid'a ba ta tashi akwai waɗanda da dama cikin su ƴan iskan wasu ƴan siyasa shaidannu
waɗanda suke ganin babu wanda ka iya musu komi suna tsoron irin waɗannan yau Allah yana ta ɗauke su yana barin ku da 'yan naira ta yi daɗi ko ce musu mi 'yan naira daɗi. Kaga an shiga cikin musiba. Allah ya ce zai jarabce ku. Jarabawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga jarabawa ta mutuwa tun yana cikin ciki. Allah ya karɓi rayuwar mahaifi ne. Allah subhanahu wata'ala ya sa annabi yana shekara 6 Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyatai. Yana cikin wannan hali ya kai shekara 8 kakanai wanda ke kula da shi Allah ya karɓi rayuwa tai. Yana cikin wannan hali ya auri na Khadija bintu Khuwailid, yana ganin yanzu abubuwa ga ta Allah ya azurta shi da ita, Allah ya karɓi abinai. Haka Allah zai ke jarabtar ɗan adam ya karɓe wanda kuke ganin ginshiki ne. A cikin izala ana nan ana zare su, sunna ana nan ana ɗebe mata waɗanda ake gani da kwarjiri da suke da kima. Allah yana ta ɗauke su. Jaraba ku ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nabalukum bi sharri wal khairi fitna, wa nabalukum bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ya ce wa nabalukum, za mu jarabce ku bi sharri da sharri wal khairi da alkhairi fitna, dukkaninsu jarabawa da za mu yi muku ta alkhairi da ta sharri duka fitina ce a gare ku. In 'ya'ya ne suna zama fitina a rayuwarka, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Allah ya ce innama amwalukum, dukiyarku da 'ya'yan da Allah yake baku fitina ce a gare ku. Wata rana annabi sallallahu bainama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbara yakhutub id aqbala al-hasan wal husayn yamshiyan wa yata'atharan lahuma qamisan ahmaran. Annabi yana kan minbari yana huɗuba. Lokacin da annabi sallallahu yake huɗuba sai ga jikokin shi guda biyu, kowane su alhassan da alhussein suna sauri suna gogoriyo su kai ga inda annabi sallam yake yana huɗuba. Annabi yana ganin su ya sauko, ya gansu ya ɗauke su, ya ce sadakallahu, Allah ya yi gaskiya da Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiya da kuke gani fitina ce. Yau duk mulkin nan da kuke gani ana ta wani kace nice a kai ne saboda tara dukiya ne. Yau duk kashe-kashen nan da kuke gani na lakurawa da bandit da ake yi saboda tara dukiya ne, ba don komi ba saboda a tara dukiya. Shi yasa Abdullahi bin Fodi, Usman bin Fodiyo bai bar duniya ba sai da ya ce wa uhadhirukum min ad-dunya idh laysa laha aman. Sai da ya gaya muna wannan magana, ya ce ka shaidinku ita wannan duniya da kuke gani babu amana a cikinta, babu aminci, babu amana ga wannan duniya. Duk wanda ya riƙe wannan duniya wai cewa wani abu na da ya kamata ya yi alfahari da takama da shi, wata ran sai ka zo ka iske shi ba kowa ba. Indan dukiya ce fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya ka nabtin yabisati wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi من الجمع الكثيف إلى الشتات وما خذناه من حل وحرم حساب أو عذاب في الذوات ونترك كل تابوت وتخط يوزأ في البنين وفي البنات وفي من لم نؤهله بفلس ولا بدريه من قبل الفوات ولا بلقيمة في يوم سقب وقيمة حبة قبل الممات وتنسانا الأهبة بعد 10 من الأيام لن ترى نائهات من النسيان إلا للهبات وقد سرنا عظاما باليات كأننا لم نعاشرهم بود ولا بقرابة من والداتي. الله يغفر تاما مالمينا شيخ دكتور أبو بكر سامناكا بعدين يا رسول يتي نسوه كأنهم لم يعرفوه ولم يكن فيهم خل مواتي وتنسانا الأهب فأقبى ƙarshen duk abin da muke ciki ne in dai na duniyan nan ne mina duniya ka naftin ya bisati kamar tsirrai ne wanda za a yi shuka a ci a girbe a ci a tuce ka naftin ya bisati. Ya ce wa ma khaba'atu, abinda duk muka ɓoye, wa ma khaba'atu aidin fil kunuzi, duk abinda hannuwa suka ɓoye a cikin taskoki bankuna minal jam'il kathifi ila shatati, za a raba su minal jam'il kathifi ila shatati. Wa ma khuznahu, duk
abinda muka rika min hillin na halat ne wa hirmin na haram ne hisabun au azabun fi zawati sai ya zama hisabi ko azaba gare mu wa natru kullu tabutun wa tuqtini yuwazza'u fil banina wa fil banati dukiyar da ka tara da abin da ka tara kana barin duniya sai a raba ma ƴaƴanka maza da ƴaƴanka mata kai wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin har wanda ba mu cancantan mai ya samu kwandala guda cikin dukiyan ba kana mutuwa kana raye ka ce kai wani ko mutuwa ni naira to kana ci ana raba gadon ka ɗanka ya ɗibi 5,000 ya bashi ya ce wani a sha ruwa a wa mahaifin mu addu'a in ma baka yi hattara ba ana raba gadon mai gadin ka sai matarka ta ga ta yi yayi mata sai ta aure abinta ya sa tuwahin alhaji ya shiga mota alhaji ya kwana saman gadon alhaji wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin wala bi duraihi min qabla al-fawati wala bil qaimatin koda da ƴan lomomi fi yawmi sakbin wa qimati habbatin qabla al-mamati yace wa tansanal ahibbatu ƴan uwanmu za su manta da mu ba da ashirin bayan 10 kamar an tambaye malam 10 na shekaru yace minal ayyami na daga kwanaki lan tara na ihati ba a tunawa da kai yanzu kwana 10 ma ba a yi akwai wanda ma yawo ya kai da cibi cikin aljihu duk inda an kai mutuwa yunwa ta isa ya zauna ya cika ciki ne ya ce Allah ya maimaita dan ba Allah ya ce a yi zama a ci wannan abinci ba kun to gidan mamaci kun zauna an cika muku tire-tire yanzu ma an samu malalatan malamai wayanda in sun yi zama na an san gaisuwa sai su to kusa a sallame mu wai waɗanda aka wa mutuwa su da sallama su ita ma mutuwa yanzu sallama aka yi mata kuma ba magana wa yan fiddawo ɗaya ba har da wasu yan izala suna ɗayi su ma kaga wannan fitina ce wa fi mal wa tansanal ahibbatu ba'da ashrin min al ayyami lan tarana ihati min an nisani illa lil hibati sai waɗanda kake taimaka ma lokacin da kake raye za a tuna da kai ayi ma addu'a jama'a ku diba ku gani daga isowa ta filin wa'azin nan na kalli wannan masallaci ni ce kai ba haka ni san masallacin gaba wai wannan aiki aka ce ciyaman na tambuwar local government wannan aiki ni ce Allah ya saka mai da alkhairi ya biya shi da gidan aljanna ya ƙara ɗaukaka daraja ta yau ko bai raye dukkan to masallacin ga walau kari halkari ne ake bukata watan sanal ahibbatu ba da ashirin in ya bar duniya duk dukiyar da ya tara ma 'ya'ya ne da dukiyar da ya tara ma wasu dangi ne da mi ba ta yi mai unhwanin komi kila ma masallacin nan da ya gyara shekara aru za a ci gaba da tuna da shi a mai addu'a amma da motoci wa kake tara ma dukiya bima yugwika fi yawmil bihas na abin da zai wofintar da kai ranar gobe alkiyama ranar hisabi dukkanin masu dukiya nan da kuke gani talakawan sun biyo za a shiga aljanna sai dai su yi musu babayi sai kun taho domin wallahi duk gidajen da ka tara duniya da motocin da haka hawa da dalolin da hake takama da su wallahi gobe kiyama sai an tambaye ka nera bayan nera ina ka samu ta in an ƙara tambaye ka ina ka samo sai a dawo kuma a yi bayanin kuma ya an kai ya an ka kashe su to kai don Allah wanda ya kwashe biliyoyin kuɗi kai ba sai dai ka ce mai Allah ya sa mu dai mu wuce aljanna sai kun taho ba da haka ba wani abin takama bane tara wata dukiya ta haramun abinci na haramun ka ji mutum ya tara tiriliyoyi wallahi duk abin da ka gina in ka kowa gina masallatai wallahi aikin banza na Allah bai da bukata da masallacin da ka gina kuma ba su saka tsira gobe alkiyama dan dukiyan nan ta haramun ce aka yi amfani da ita Allah ya gaya mana annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbal illa tayyib Allah mai tsalki na baya karɓar duk abinda baya da tsalki abinda aka yi da haka ya ku yan uwa musulmi Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a cikin alqur'ani ya gaya muna a cikin alqur'ani
yace am hasibtum an tadkhulul jannata أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Allah ya ce am hasibtum, yanzu kuna tsammani an tadkhulul janna ku shiga aljanna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, abinda ya zoma wa'anda suke gabaninku bai zo muku ba haka kawai sagaga ku shiga aljanna. Allah ya ce masathumul ba'sa'u wadda ra'u, duk wani irin cuta sun gani a duniya, sun haɗu da abubuwa daban-daban, wa zilzulu an girgiza su hatta ya kula rasul, har sai da manzo walladina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi suka ce mata nasrullah mata nasrullah mata nasrullah. Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib. Ya ku yan uwa musulmi, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani da rahama Allah, kada ku yanke tsammani 2027 Allah bai iya karye muku azzaluman Allah waɗanda suka mai da ƙasar nan ba komi ba, suka mai da mulki kamar gadon gidansu, suka mai da dukiyar gwamnati kamar gadon gwamnati, kamar gadon gidajensu. La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke da rahama ta ubangiji, ku yadda da Allah, ku tashi ku yi ta addu'a, ku roƙi Allah dukkanin wani azzalumi, in cikin APC yake, in cikin ADC yake, in cikin Abga yake, in cikin PDP yake, kowane irin party yake, Allah ya karya muku shi. Wannan shine za ku yi tsaye. Ba akwai azzalumai a cikin APC, akwai azzalumai a cikin PDP, akwai azzalumai a cikin ADC, akwai azzalumai a cikin Abga, akwai azzalumai a cikin NPP, akwai na kwarai APC, akwai na kwarai PDP, akwai na kwarai ADC, akwai na kwarai cikin Abga, akwai na kwarai cikin kowace jam'iyya. Abinda za ku yi, ku tashi tsaye, ku yi addu'a. Allah shirye yake, yana karɓar addu'a. Shi ne wanda ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. الله سبحانه وتعالى yace amman yujibul muttar. Ya ku ‘yan uwan musulman Najeriya, ya ku musulman arewacin Najeriya, ya ku mutanen Sokoto, ya ku mutanen Kebbi, ya ku mutanen Zamfara, ya ku mutanen Katsina, ya ku mutanen Kano, ya ku mutanen Kaduna, ya ku mutanen Arewa, musulmai waɗanda suka yi imani da Allah. Allah ya ce a tambaye ku, amman yujibul muttar, wane ne yake jin kiran wanda yake cikin damuwa? Iza da'ahu, lokacin da kake kira babu shi, wa yakshifu su, wanda yake yaye damuwa, babu wanda ke iya yaye bakin ciki in ba Allah ba. Damuwar da kuke ciki na kashe-kashe, na talauci, ku yadda da babu mai iya yaye shi in ba Allah ba. Babu wasu gwamnoni, in sun taru tsintsiya madaurin ki tsaya, tsintsiyar banza ce. In sun taru lema banza ta. In sun taru kayan marmarin banza ne. Allah shine ilahan wahid, ma'budun fil ard, ma'budun fis sama. Gwamnatin Allah, gwamnatin da soja bai iya turewa, gwamnatin da soja bai iya mata komi, gwamnatin da gwamnoni ba su isa su karya ta ba, gwamnatin da shugaban kasa bai iya mata komi, minister of defense bai iya mata komi, minister of custom bai iya mata komi, civil defense ba su iya mata komi, DSS ba su iya mata komi, SSS ba su iya mata komi, EFCC ba ta iya mata komi. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul
al-muttar idza da'ahu wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafa al-ard ya kuma su neman takara matukan mutunan kwarai hake ka hito kowace cikin jam'iyya ka nemi yadda Allah ka nemi gudunmuwa Allah shine Allah ya ce a tambaye ku a ilahun ma Allah akwai wani Allah tare da Allah akwai wani Allah tare da Allah kun yi imani Allah yana iya biya muku bukatar ku kun yadda da Allah kun yi imani da Allah kun yadda babu mai iya muku damuwa in ba Allah ba ku daga hannu ku ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ku daga hannu ku ce ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbi mun yadda da kai mun yi imani da kai mun yadda babu mai iya muna damuwa in ba kai ba mun yadda babu mai iya kawo mana ƙarshen wannan fitina ta matsalar tsaro da tattalin arziki in ba kai ba ya rabbi kai ne kace ujibu da'watad da'i idza da'an ya Allah muna roƙonka duk wanda bai kauna arewacin Najeriya Allah ya karya shi duk wanda bai kauna arewacin Najeriya Allah ya karya shi duk wanda yake ganin mulki ke gare shi ko yana da dukiyar da talaka ba su iyawa ya Allah ba mu gata in ba kai ba babu mai iya muna magani in ba kai ba Allah kai muna maganin azzaluman Najeriya kowane fati suke kowace jam'iyya ya Allah ka mai muna da zaman lafiya a ƙasar mu ya Allah mu bayinka ne mun aikata kurakurai mun aikata laifuffuka mun san cewa laifuffukan mu ne suka ja muna ya rabbi muna tuba a gare ka muna neman ka yafe muna neman ka gyara muna ƙasar mu muna ne roƙon ka shiryar da wannan ƙasa ya tamu ya Allah muna roƙon Allah ka zaunar da musulmai lafiya ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya ka shiryar da mu ka shiryar da ƙasar mu Allah ka sa mu cika da imani da haka ya ku yan uwa musulmi Allah ya ce sayaj'alullahu ba'da usri yusra inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra Allah ya ce wallahi a gaya muku kada ku yanke tsammani sayaj'alullahu ba'da usri yusra duk yadda tsanani yayi tsanani Allah ya ce in kaga tsanani yayi tsanani sauki na nan tahi Allah ya ce inna ma'al usri yusra duk inda tsanani yayi yawa sauki na nan tahi fa inna ma'al usri yusra amma abinda annan ya ku yan uwa musulmi ku koma ma Allah ku yadda da Allah bokaye ba su iya muku maganin matsalar ku malaman tsibba ba su iya maganin matsalar ku yi imani da Allah ku tsalkake tauhidin ku wannan shine abinda ashabul kahf suka yi Allah ya taimake su duk da sarkin su yana ji da Daqayanus yana ji da ƙarhin mulki yana ji da ƙarhin mulki da dukiya amma Allah ya ba wa'annan matasa innahum fityatun amanu bi rabbihim وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا الله يا بغا من مثالي دو إن متاسا إنهم فتية شباب آمنوا بربهم متاسا ne suka yi imani da Allah sarki sai ya dibe su mutanen gari su ce sarki ya ce kuna kun ka ce ku yi imani da Allah sai su ce muna rabbuna rabbus samawati wal ard ku yi imani da Allah za mu kashe ku sai wasu jaja kai ku saurara da a kashe ku ku bar imanin nan ku ce kun tuba ku koma makahircin ku sai ce lan nad'u min dunihi ila rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha duk aka yi magana sai ce rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shadada Allah kuma ya taimaki wa'annan matasa Allah subhanahu wata'ala ya ba su rinjaye da galaba suka zama aya a duniya suka zama aya ga dukkanin wani sarki wanda yake iya ganin yana kallawa ko babu gaba da haka ya ku yan uwa musulmi inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra duk yadda tsanani yayi tsanani sauki na nan tayi kun yi ta'addu'o'i ga tahajjudi kun yi ta'addu'o'i cikin Ramadan a tarawihi kun yi ta karatun alqur'ani wasu sun yi ittikafi wasu sun yi tafsirai wasu sun yi salloli
kun gaya ma Allah bukatunku da matsalar Najeriya, to ku sani cewa ba cikin azumin wata Ramadana kaɗai ba, yanzu ma ku ci gaba, lokaci ne wanda Allah yana karɓar addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah kuma ku sa yaƙini ku ga in Allah subhanahu wa ta'ala bai karɓa muku ba. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya rabbi matsalar tsaro da muke fama da ita Allah ka yayi muna. Ya rabbi muna roƙonka wannan gari na Tambuwal Allah ya ƙara saukar da albarka a ciki. Allah muna roƙonka ƙara zaunar da Tambuwal zaman lafiya, ka ƙara kawo mata zaman lafiya. Dukkanin fitintunu Allah ka yayi. Ya rabbi muna roƙonka 'yan kasuwar Tambuwal Allah ya ƙara ma kasuwancin su albarka, matasan Tambuwal Allah ya ƙara muku albarka, dattijawan Tambuwal Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar wannan gari mai albarka. Allah muna roƙonka ka ƙara kai matsayin wannan gari inda baka kai ba. Ya rabbi muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Ya rabbi muna roƙonka dattijawanmu na izala waɗanda suke fama Allah ka saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Matasa waɗanda suke faɗi tashi irin su malam Alyasa da sauransu, su malam Abubakar, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ango muna roƙon Allah ya baku zama lafiya, Allah ya baku zuriya tayyiba, malam Tahir da kai da amaryarka malama Safiya, Allah ya baku zama lafiya, ya baku zuriya tayyiba. Muna godiya da wannan gayyata da kai muna, kuma wannan shine azumi, wannan wa'azin mu ne na farko bayan wata Ramadana, kuma ya kasance a cikin garin Tambuwal. Ina gabatar da karatu, naga malam Zarukun Sunna naga ya shigo. Muna roƙon Allah, ɗaya daga cikin agajin mu waɗanda muke alfahari da su a national, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi. Akwai ƴan uwa kanwa ga ɗaya daga cikin board members ɗinmu na ma'aikatar alhazai, wadda Hajiya Maryam Ka'oji, wadda kanwata take aure a nan, ita ce Hajiya Malama Harira. Ta ji labarin na shigo ina zaune, sai naga wani ya zo waje na ce wance ta ce a kawo ma ruwa da lemu, ta ji ka shigo wannan gari. Allah ya baki lafiya, Allah ya ƙara wa zuri'a ki albarka, ya ƙara baki zama lafiya da ke da mai gidanki, ya ƙara ɗaukaka darajar ku gabaki ɗaya. Dukkanin waɗanda suka tarbe mu Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkanin wanda yake nan yana da bukatoci a wajen Ubangiji, Allah ka biya mu kowa bukata ta alkhairi. Akwai kanena Abdulmannan Abubakar Giro Argungu, wanda wa'azinmu na ƙarshe mun zo da shi wannan gari. Allah subhanahu wata'ala ya kaddari yau babu shi, Allah ya karɓi rayuwa ta. Aikin hajji na shekarar can muna wajen aikin hajji, Allah ya karɓi rayuwar shi. Muna roƙon Allah ya gafarta mai, Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatun min riyadil janna. Na san da yana raye da shi za mu zo, da haka shi ya samu kai mai addu'a. Allah ya gafarta mu baban mu Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatun min riyadil janna. Ba zan gushe ga wannan minbari ba, sai na nuna jin daɗi na da kuma ƙara addu'a ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wanda shugabanninmu na izala na jihar Sokoto sun kai mai ziyara kamar yadda ni ga rahoto a wannan sallah da aka yi. Suka je duk shekara idan za a yi tafsiri yana bayar da gudunmuwa da ta kai naira miliyan 25 ga ƙungiyarmu ta izala saboda gabatar da tafsiri. Amma ya ce in Allah yadda daga wannan shekara ba za a sake, ya ce ƙungiyar izala ta jihar Sokoto ta je ta yi budget na kuɗi na tafsirin Ramadana da budget ɗinta na shekara, da yadda Allah izala ba za ta sake zuwa neman taimako ga kowa ba. In Allah ya yadda zai ɗauki nauyin gabaki ɗaya dukkanin budget na izala. Wannan shine yana daga cikin abin da muke jin daɗi. Wa'anda Allah ya ba mulki idan suka kula da addini, dole mu yi musu addu'a kuma mu yaba musu. Wannan abu ya yi muna daɗi da yawa. Ana sukan malamai, ana cewa suna zuwa nan da can gidajen masu kuɗi, wata ran ana musu walakanci, amma gwamnati ita ce ya kamata ta kula da addinin nan. Wannan abu ya yi muna daɗi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ba zan manta ba, dole in addu'a ga Honorable Aminu Waziri Tambuwal, dan wannan gari ne. Lokacin da yake mulki mun shaida cewa Honorable Aminu Waziri Tambuwal Senator, wannan bawan Allah duk gudunmuwar da ake ba iyayenmu shugabanni na ƙasa da ma nan gida, babu irin gudunmuwar da bai ba ƙungiya ba.
ya yi amfani da mulki ne ya taimaka ma wannan kungiya. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Na san lokuta da dama lokacin babanmu Sheikh Abubakar Giro Argungu yana raye, sai ka ga wasu ayyuka na addini za su taso a Kebbi, amma zai ɗauki waya ya kira shi ya ba shi umarni kuma ya ce sam'an wa ta'atan kuma ya ba da dukiya. Duk masu taimaka ma addini Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka biya su da gidan aljanna. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wani dattijo ya ba da goro ya ce a kai mu tsohuwa, to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baka aljanna, Allah ya saka ci goron aljanna. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.